wai wani bawan Allah ne ya tashi zai yi tafiya da matarsa da 'ya'yansa, ya ɗauki motarsa yana tafiya sai ya gamu da naira a hanya. Naira sai ta sa mishi hannu, ta ce mishi, malam a rage mun hanya, ina so in je waje kaza ne. Ya ce no, naira shigo. Sai ya ce wa matarsa, to ki koma baya wajen yara, bari mu zauna kusa da naira. Sai aka ɗauki naira, ana tafiya da naira sai ga dala ma sai ta sa hannu, ta ce malam a rage mun hanya, sai ce shigo dala. Sai ya ce ma naira, to ki tashi ki je ki samu matata a baya, ko kuma yara ku yi haƙuri ku koma but kafin mu isa. Dala sai ta zauna, ana cikin tafiya sai ga euro, ita ma sai ta sa hannu, sai ce zo euro, sai ce dala koma gun naira, ke matata ya ce koma but mun kusa isa. Suna tafiya sai ga addini ya sa hannu, ci Allah sarki addini kai haƙuri. Ya ce kaga mota ta cika, kaga ya'yana ma abu, addini kai haƙuri. Addini ya ce ba komai. Allah ya kiyaye. Ana wuce addini sai ga mutuwa. To ita mutuwa an isa ba ta haƙuri? Mutuwa sai ta sa hannu, ta ce to za mu tafi da ku. Sai ya ce mutuwa, ki haƙuri, bari in je ɗauko addini. Mutuwa za ta bashi wannan daman? To karka yadda ka yi wannan kamun gafiyan bedun, wai ka rike wani abu ka sake addini, wauta ne. A je a yi ta yi, karka yadda. Ba wani abu a duniya da Allah ya shar'anta maka wai wannan abun sai ka ajiye addini kafin ka yi shi. Lalacewa ce kawai. Kana jin sahabbai da kake jin labarinsu da sauransu nan, duk abin da ake nema a rayuwa su ba su nema ba ne? Sun nema. Annabawa da manzanni, Allah a cikin alkur'ani yake cewa ma arsalna qablaka minal mursalin.